ashe so yana da zafi, ban gane zafin ya kai wuta ba. Waɗansu sun ce yana da zaki, ko zuma ma ba su yi kama ba. Ban yi aune ba ni ya kutse cikinsa, ban san wajen zama ba. Na yi shela na sake shela, duk a zato na ba zan gaza ba. Irin kulawar da na ka samu gare ta yasa na ɗaura ɗan ba. Duk wanda ya so ya ga fushinta, ni da shi domin ɗaura gaba. Na bar abokai na kori yan uwa, na arziki ma ban bar guda ba. Ko da bacci in har na kwanta, fuskanta ke mun gizo a kwalli ba. Hatta abinci idan na zauna, bai shiga in har ba ta zo ba. To ashe duk ba haka ne ba, zantuka na da dai kudu ba. Mai sauraro zauna ka ji irin salon mugun nufin da ta ya kaina. Zanin ofisi na ta sauri, ni da abokina ne ku gane, Adams na dorayi muna tare. Oganmu shi ne yi kira na ku zo da wulwul ko da tsere. Bisa arewa bulok aka buga, can gasan gada muke a tare. Ga ruwan sama yana kurara, gari na dabura na ta tsere. Take bai na tafiya aje mu, ni da aboki muna tare. Na yi yankunan tsallaka titi in shiga ofis kira da sauri. Motoci ne suke wucewa da babura duk sun mani sauri. Na ce aboki na ji gabana yana ta faɗi wanda kuzari. Ya ce da ni MB karka damu, kira na oga yana da kai. Take sallama na ji aka yi mun, da nawai gafari take mun. Kyawunta ya wuce a musanta, ta sa idan ta cikin idona. Ta ce da ni dan uwa ka duba, don Allah taimako na zo kai mun. Ni ba kowa ce cikin garin nan, bani da kowa ka tallafa mu. Na sauka nan ne da da rana, tun kan ruwan sama ya zo ya farmu. Take aboki ya kalla fuskata, da na kalle ya jinjina mu. Jakar ta rike a bisa hannunta, take abun na ce sakar mu. Ta ce da ni dan uwa ka bar shi kawai a yanzu ka agaza mu. Sannan aboki Adam ya ce mata jakar da nauyi kawai sakar mu. Ta ce da mu godiya nake yi, har na ji daɗi kun tausaya mu. Mun shiga ofis da mu da ita domin ta huta, sai ta ce mu dan Allah malam zan yi sallah, ruwa nake so ko za ka san mu. Akan ashe salo na yaudara ne, duk neman hanyar zuban dafi ne. Na je na ɗebo ruwa a buta, na bata duk cikin kyawun nufina. Ta ce da ni abinci a ina ake siya, na ji yunwa tana buguna, ka taimaka kar ka gajiya. Na ce da ita saman gada ne, bala in leka in garzaya. Ta ce da ni a tare zamu, don bani so ka je ka sha wuya. Na ce da oga a taimaka mun, ba uwa ce a tausaya. Ya ce da ni kai sauri ka dawo, wakar biki za kai sun biya. Da ni da ita muka ficewa neman abincin yau siya. Saukar bikemiya ta ce da ni idan akwai to za ta yi siya. Nan take muka hana ido, nikon na kwashe da dariya. Ta ce da ni ta yi farin ciki saboda ta sani dariya. Nan ta kallo take muni tsawo na mintuna na tsaye. Kunya ta sani sun kuyar da kai, na ce da ita mu garzaya. Nan take so ne yayi mun karo a zuciya har yayyo shiga. Ashe kashe mijinta ta yi tafiye ce, aure akan ta yi gurbi.